kuma mu zura ido, ko ba magana a zura ido ta ishe mai hankali. Wannan hotuna da kuke gani daga nan Kano wasu makiya Kanawa 'yan tafa daga sassa wanda suka samu dama daga sama bati siddan su ne suka ɗebi wasu matasa garma da 'yan bakin uwa. Suka ɗauke su matsayin sojojin kundin bala a matsayin karnukan farauta da sunan an ɗauke su janga. Su zaga su hajija har su gaji a birnin tarayya Abuja bayan sun kwankwaɗi kayan maye kenan. Matsayin su na yara 'yan bana bakwai wai su haniniya da hayagaga su nuna duniya Kano cewa ba ta Ganduje bace ba kuma a yayin Tinubu. To daga nan dai babu shakka a iya cewa har a busa ƙaho yadda Kano ta zama cikin tarihin bawa Buhari tarin ƙuri'u babu shakka ƙwaryar da ta je ita ce za ta dawo kan Tinubu domin gado girman ɗa. Amma dan Allah ku biyo mu kwaji abin da ya faru. Domin a yanzu dai rigima ta kaure a Kano kan jagoran da ya ɗauki jingar matasan bayan da ya musu ɗauki ɗaiɗai kan abin da ya tsara zai basu. Dan Allah sai a biyo mu ai damun ƙarshen sa na dama. Wato babu shakka duk manomin da bai san darajar shuka ba sai dai ya bi gyauro ya zagaye yayi ga naka ba ruwansa da ciro haka zai bata ta taso a salon kwamaza. Dan haka da kaka bai san darajar zakka ba. Don ba shukarsa bace dan taka haye ne. Ko da yake wanda ya gaji awo inji 'yan magana sun ce baya zaman maciya saboda tsabar ruwa. Inji dan magana sai dai idan ilimin sa ya ratsa shi ilimin addini kenan. Bayani zan yi kan wani dan karamin kolo wanda a yau saboda samun dama ta sama kokansa yake jin ya tumbatsa. Kahonsa ya isa karo ya kara da kowa a Kano bayan samun kidan shadi daga masu gajeren kwanan siyasa irin sa. A yanzu yana jin zai iya kai babanmu kasa a Kano saboda shewa irin ta karangada. Har yake jin a yanzu ya dauki tsarin gada a kabari ko ina yana fari da fankama a gabansa da bayan sandunan balbelu da takarnaka yana hura hanci can a sama ga dan kwamitin samun na tuwo. Bayan wallahi babanmu Ganduje in dai ba a manta ba shine masa gata ko da yake da ya shiga jayayya da shi a halin yanzu. Amma yau ya ce yana da ja har a gefe yana faɗin ƙarshen babanmu na dama da haka ya ɗauki tsarin duk abin da zai samu daga birnin tarayya Abuja ya zaɓi ya watsar domin watsa nasarar babanmu dan Allah sai a zaba ga magaka ga kuma babanmu. Amma dai a iya cewa yaro man kaza zancen da ake yanzu ya ɗebe wasu gungun matasa masu gajeren tunani irin nasa a kusa. Babu dan uwansa ko kannan matarsa matasan da ya kamata ya nemo musu aiki amma dai ya ɗebe su zuwa birnin tarayya Abuja. Ya baza a titi raban tifa ta taka su ya ce a ji a daga kwalaye Kano ba ta Ganduje bace ba kuma a yayin Tinubu. To babu shakka an je birnin tarayya Abuja an yi haushi mutanen Abuja sun yi Allah wa dare sun zage matasan da wanda ya sa su. Sun kuma ɗauki ragama aje tsarin ba matasa masu ɗanyen kai dama cin burburi da nunar rana a Kano saboda irin wannan ɗanyen aikin rashin kan gado. To daɗin abin yanzu dai wutar rigima ta kama a Kano tsakanin waɗancan matasa da ɗan ƙolo saboda yadda aka waye gari ya yi musu ɗauki ɗaya cikin abin da ya tsara zai ba su. Sun tambayi dalili ya ce bukata bata biya ba sai ma dai la'ada hauka da ake ɗora masa domin yayi da niyyar zub da mutuncin mai mutunci da ta Abdullahi Umar Ganduje amma a ƙarshe nasa mutuncin ya zube har Alba da ke birnin tarayya ta Abuja. Zan zo da hirar da muka da ɗaya daga cikin irin waɗancan matasa dan Allah sai ku ji yadda aka yi jingar da yadda al'amarin ya kasance. Bisalam sunana Malam Buba daga nan birnin faɗi gaskiyarka. Ko ba magana a zura ido ta ishe mai hankali. Ko ba magana a zura ido ta